Yau kan yawan sallah na zo karba wajen ƴan matan Kano da ma mutuwa na baki daya. Amma bari na ga da zan fara. Fati Abakar ba ni rabo na. Kadar ku saka goya ni. Haba Fati Abakar daga maganan yawon sallah sai maganan goyo. Haba irin wani ai sai kariya ni. Baki san daga azumi na fita bane. Ina wallahi tun ba guska. Soyayya ce ta haɗa Haba tun ba guska. Daga maganan sallah kina sako maganan kauna. Ni bai yanzu yawon sallah tabbaya. To shikenan naji. Kinga ke ma na fasa je ki. Mommy Gombe ba na abin da zaki bai toke ki ba. ka nake kwana nake tashi da saurari kalamaina. Haba na kira saurara din. Ke ma abin da zaki bi kenan Mommy Gombe. To shikenan ba komai. Nagode da abin da ya kama. Sadiya Gana mu je zuwa ina jiran sauraron ki. Ina jiran sakon ki. Ka ji sabona kai da ne mai sani cikin daɗi. Haba Sadiya Gana ke ma abin da zaki bi kenan. Kinga je ki. Sadiya Umar haba da Allah ko ba ki jin magana da nake ne. Da zarar kai magana cikin jikina ka jinta nake. Kai ina wallahi ina. Fati Abakar na kamar kina so ki ce mu wani abu. Yi maza ki faɗa ina jinki.